Nan ci kan uwanka. Kai ku daya ha me yake faruwa ne ya kuna celebrity a TikTok kuma kuna ta faɗa da juna haka ranka dade tun da gayan nan account dina kai tanke shikenan na shiga uku koma yin gaba da ni Kan wanga ma. a kai ku daya to wannan ina zuwa daya wannan ai hasada ce hasada ce me gida wallahi me yasa kuke haka account dina kai 10,000 yaran ne yake gaba da ni a gaskiya wait kai ina zuwa kai malimi kai gwanja gaskiya yinda muke ganin ku a tare a TikTok kuma gashi mun zo muna daukar labaru a can kawai muka zo zan kuna fada sai muka dakatar da can muka ta wannan wurin gaskiya bai kamata ya gidan tiban mani ne wai wannan ban Allah ni na ruwana hasa da shi ai Allah ke ba daukaka kwarai kuwa wai a ce wannan yaron dan Allah dan Allah mu je biki ka san ni ba na wasa da abinci in ya kan abinci ne sai dai amma mun ma buga ka a jaridan mu to ka gani wai ban Allah nan mun je gidan biki an sonta abinci ya kare